Abdul on the beat. Yau rana ta riske a rushin ango da na yi gurin Hassan da ka zamto zigo a kwana ata shi idan da rabo ki zamo mai jego. Daga yau na san ka girma kwana shago. Ango da amarya Hassana da Zane da akwai kunya yabanta ake yi ka samu ɗiya mai tarbiyya da kai magana na san ba dai ma jayayya. Hassana na san ba ta da ƙawayen hanya. Auren yayi zanzam dukan jama'ar ku suna ta murna. Ni dai na sani ai kuna da fahimtar kai wa juna. Ku ƙara haɗi wa kanku ku koyi da kan sirri na juna. Tunda kuka yi aure na sunna sai ku rike amana. Zanaidi mijin amarya ko kun ga mijin amarya. Zanaidi mijin amarya ashe Hassana ta samu gata. Amarya, amarya, Zanaidi yana sanki, kin dace mijina ki, na shaida yana sanki, ya yarda ya aure ki, ya bada sadakin ki, haskensa ya alkuki, an goda amaryan nan, kun haskaka alƙarya, dan kun iya soyayya, Hassanna akwai kunya, tana fara tarbiyya, ki masa tuwon doya, kamshi ya kara da miya. Da safe da ya karya ki ringa kashe murya, ki sashi yawan fara'a, na san ki akwai da'a, bikin zama yar sa'a, waɗansu suna taba'a, ki nuna kulawar ki, yabansa ya zama aiki, ki sashi yawan shauki, shi ya sabi nauyin ki, zai kara mutuncin ki, ya haɓaka kimarki. A yanda na san kun saba kuna ƙaunar juna, ni za ya zama sanadin rabuwar ku inda amana. Shaɗan da ziga da uku sun samu bakin suna, kunnan ku toshe karku ji aika da barna. Rashin hakuri ke janyo rashin nasara, karkai yi fushi ango kuskuren ta kayo gyara. Amarya ki zan mai hakuri ki ɗau ɗamara, kin yi hakan cikin mata ki kai tazara. Ki da mafara ki sa sukari ki sa madara, idan ra'ayin haka ya taso ki sa kankara. Ki sayyada na san kalli ne kika kudura, la shakka Zanaidi miji na amarya kai nasara. Murna muna ta murna sai ku fito ku taya mu murna. Muna ta murna sai ku fito ku taya mu murna. Muna ta murna ku fito ku taya mu murna. Da murna ku fito ku taya mu murna, abokan ango na ta murna, kowa ya fito ya taya mu murna. Muna ta murna, ina Muhammad abokin ango yayi murna. Ku fito ku taka abokan ango ku yi likin kuɗi. Murtala ma abokin ango ne akwai haƙuri, kuma gaida Yasir abokin ango mai yawan guziri. Mahadi yana nan abokin ango zo kalikan kuɗi, kuma gaida La'ita abokin ango baya san rikici. Ku zo mu gaishe da Abbasi an bayin maku, Yarima Shamsu abokin ango kun ji mai natsuwa. Sagiru Ranno da Ashiru Ranno kun zamo yan uwa. A cikin abokai na ango namu akwai Magaji Rano. Nan zan yi baitin iyayen ango ba su ɗaukar ziga. Jummala da Habiba suna murnar bikin nan kwarai. Babali yana taya murna kun ji baiti sarai. Ga ƙawayen amarya su ma sun shigo sasari. A gaida Maryam ƙawata amarya mai yawan hau. Hanan da Fatima sun zo murna ba su yin jinkiri. Zan yi baitin Nafisa da Jidda dan su yin guziri. Ina iyayen amarya masu yawan nasiha gida. Hawa'u Zainab suna taya murna ga Khadija kusa. Kanan amarya suna taya murna ga su sun sha ado. A gaida ummi a gaida Abubakari mutanen kwarai. Sana a gaishe da kursin yar mama cikin baitikan. Haka kun ji waƙar arushin ango kun ji waƙar. Kun ji waƙar arushin ango kun ji waƙar. Kun ji waƙar Zanaidi mijin Hassana akwai haƙuri. Amini ake na kurbi nake muku baitika gani nan. Mun yi murna abokan ango na ta murna. Muna ta murna abokan ango sun yi murna kwarai. Amarya
suna ta tsallansa aljihunsu ina ta kallon shi suna ta buya ko dai babu kuɗi na yin liki ko kuma rigunan na kuɗi iska ne babu ko sisi idan da kuɗi ku zo nan ku liƙa min ku samu lasisi da ku nake ne abokai na ango na ga kuna ta yin fansi kawaye na amarya ku taka rawa ya gidan presidency yake kurfi na baitika na kan harshe na Hausa yake kurfi na baitika na kan harshe na Hausa